magana gabanki nana, umala mun ce mun nana, kana shafa ya nana, bikin in ka tayi ni ya nana, ya saida ya nana, ya saida ya nana. Allahu ya nana, isiya ne ya nana a shafan kayina, badan ni badan Habibu abba ga ummina, amini izini ne baiti ga ummina, sayyada kika ce amini ummina, anya an gama da kari ga ummina, ya ummina, sayyada ce ummina, farin ciki na ummina, ya nana zikiri na soma ga ummina. Allahu ya nana, Allahu ya nana, Allahu ya nana, Allah ya nana. Kuka nake du idanuwa na ya nana, mata na da burina in ganni ya nana, kai ziyara garin Makka Madinan nan, in shiga Ramla dan Allah a yarje min, ni kam a yarje min. Kuka nake du idanuwa na ummina, a yarje min, a amsa min. Shehu ne ba za na bar ku baya ba, domin ku na fi san Habibu masoyina, shugaban dukkanin halitta gwani guna, baban zara kajiyo masoyi abin kauna. Da farko zana sanya shehu tijjanin nan, masoyin shugaban masoya na manzan nan, shehu barhamu ba na manta ka abin sannan, kaji baban mu mai faila muradin nan, mai faila shugaban masoya na habibin nan, shehi Ali Harazimi kai ne jigona, ba zan yi ba shehi sai da kai ne a rushina. shehi isiya ne na Harazimi baba abin kauna, sarki Mahadi baba yau gidanka na zo da dan koko, shehi a amsa ne kayi na a shafa, ya baba amsa min, ya baba amsa min, dan Allah a dafa min. Ya baba awwal ne na zo da dan koko, dan Allah a dafa min. Sai ya daga mu gidanki mun zo mu gaishe ki, Allahu ya sassaka, Allahu ya sassaka.